Sani Ahmad Dambaiwa shararre fitacce wanda aka fi sani da wato Sani Ahmad Dambaiwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abakar Zakin Zakuna One TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurabrukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna Abakar Zakin Zakuna One TV. To fatan dai za ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato Sani Ahmad Dambaiwa yake taka rawar gani kuma yake fitar da shahararrun waƙoƙinsa akai-akai, musamman ma dai a bangaren waƙoƙi irin na soyayya, wanda na tabbatar da lallai zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaƙi wato Sani Ahmad Dambaiwa, ka tabbatar da fasihin mawaƙi ne kuma hazikin mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani, musamman ma dai a masana'antar ta Kano a wajen ganin yana fitar da shahararrun waƙoƙi da kuma nishadantattun waƙoƙi akai-akai a cikin faɗin kowace shekara. Wannan mawaƙi dai wato Sani Ahmad Dambaiwa mawaƙi ne wanda ya cancanci a yaba masa, musamman ma dai a bangaren waƙoƙi da yake fitarwa na nishadantarwa da kuma na faɗakarwa, musamman ma dai a cikin faɗin kowace shekara, wanda idan ya fitar suna trending a manya-manyan social media irin su TikTok, Instagram, YouTube da ma dai sauran manya-manyan social media baki ɗaya. To fatan dai zaka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin sanar da kai da zarar wannan mawaƙi wato Sani Ahmad Dambaiwa fitar da waka ko kuma ce ya fitar da album a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2023, kamar yadda ya saba kawowa a cikin faɗin kowace shekara. Sani Ahmad Dambaiwa shararre fitacce wanda aka fi sani da wato Sani Ahmad Dambaiwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abakar Zakin Zakuna One TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurabrukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna Abakar Zakin Zakuna One TV. To fatan dai za ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato Sani Ahmad Dambaiwa yake taka rawar gani kuma yake fitar da shahararrun waƙoƙinsa akai-akai, musamman ma dai a bangaren waƙoƙi irin na soyayya, wanda na tabbatar da lallai zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaƙi wato Sani Ahmad Dambaiwa, ka tabbatar da fasihin mawaƙi ne kuma hazikin mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani, musamman ma dai a masana'antar ta Kano a wajen ganin yana fitar da shahararrun waƙoƙi da kuma nishadantattun waƙoƙi akai-akai a cikin faɗin kowace shekara. Wannan mawaƙi dai wato Sani Ahmad Dambaiwa mawaƙi ne wanda ya cancanci a yaba masa, musamman ma dai a bangaren waƙoƙi da yake fitarwa na nishadantarwa da kuma na faɗakarwa, musamman ma dai a cikin faɗin kowace shekara, wanda idan ya fitar suna trending a manya-manyan social media irin su TikTok, Instagram, YouTube da ma dai sauran manya-manyan social media baki ɗaya. To fatan dai zaka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin sanar da kai da zarar wannan mawaƙi wato Sani Ahmad Dambaiwa fitar da waka ko kuma ce ya fitar da album a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2023, kamar yadda ya saba kawowa a cikin faɗin kowace